Zazzafan martani a mata Kiristan da ta fito ta zagi Musulmai da kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir daga bakin mawaƙi Aminu St. Town. Ku kasance da mu domin jin wannan martani. Tabbas ya yi martani cikin ilimi da hankali. Amma wannan shine farkon ziyarar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking da hali ma kuma da share. Mun gode. Yanzu mu fara sa muku ita abin da ta ce, sannan daga bisani sai mu sa muku shi ma martanin da ya mata. Babu wanda ya isa ya fito ya ci mutuncin malamanmu domin masa raddi ba, sannan za mu miki raddi ne cikin ilimi ta hanyar da malaman namu suka koyar da mu. Jama'a ku tsaya ku saurari gaba ɗaya abin da wannan matar ta faɗa. Ku tsaya ku saurara, kuma wannan abin da ta faɗa ba laifinta bane, laifinmu ne. Sun saba ganin mun saba fituwa muna cin mutuncin malaman, muna cin mutuncin addinin mu. Su ma sun fara samun daman da za su kafa hoto ko kuma su fito suna kiran sunan malaman mu na addinin musulunci, suna cin mutuncin su. Da Allah ku tsaya ku ji abin da wannan matar ta faɗa. Gida ina Sheikh ya Shehu Jingir yake? Ka ce wai Kirista ba za su taba zaman me a wannan kasan ba? To yau me ka ji? Wai kake maganan banza? Na'urorin da kake amfani da shi ba Kirista bane suka yi? Wayan da kake amfani da shi ba Kirista bane suka yi? Jirgin da kake shiga ka je Makka ba Kirista bane suka yi? Magungunan da kake sha su Panadol da antibiotics ba Kirista bane suka yi? Kai bari mun cire madubi na ka ganni da kyau. Wai menene nufinka a kasan nan? Ka je kawai lokacin da kake bara ka zama almajiri, an ɗauko ka an kawo Jos ba riga ba komai a jikinka, dan an za wanke ka yau kana da baki ka yi magana a Plateau. To daga yau idan Allah ya da Ubangiji Allah mai da Sheikh barin gaya maka baka da kafa a kasan nan. Kai wane ne banza kaman kai da kai da ƴan Rufai da su AIG da wane ne sai ku zo ku ɗauki kasan mu? Ai shege ne ba shi da kasan uba. Ai Plateau ba kasan ka bane, ka je kasan ubanka ka je ka yi wannan mulkin, ba za ka taba yin wannan a cikin Plateau ba. Bari in gaya maka daga yau Sheikh idan baka rufe bakinka ba duk abin da ya same ka kai ka so. Haka kawai ka zo kana zagi mu a Plateau, me kake da shi? Idan kai malamin addini ne zaka yadda a yi zaman lafiya, amma har ma kana bude baki wai ka daga tuta wai daga yau wai ba abin da zai faru a Plateau. Dama na yi shiru in ga abin da zai faru, kuma gashi ta faru. To PDP ta lashe, sai ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Sheikh Yahaya Jingir, PDP ta lashe, ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Da kai da ƴan Rufa da AIG ku zo ku kashe mu a Plateau. Dama me burin ku, me hujjan ku? Ku kawo mana Boko Haram, ku kawo mana masu kidnapping su gama da mu. Amma bari in ga maka ranar karshe ko ka ki ko ka so sai ka fuskanci shari'a. Ina ga maka Sheikh Yahaya Jingir, idan baka daina irin banzan maganan kan nan ba, to mata ne za su fito maka. Maza ku koma baya, a bar mu mata da Sheikh Yahaya Jingir, a bar mu da shi idan zai iya wannan banzan magana. Daga yau Sheikh in ka sake magana a na'uran bature wanda ka ce Kirista arna suka yi, Allah tsine maka albarka. In ka sake yin waya da telefon a hannunka, Allah tsine maka albarka. In ka sake tsayawa akan wannan pulpit da kake magana da microphone, Allah tsine maka da 'ya'yanka da zuriyanka. Idan ka sake shiga jirgin sama ka je Makka, Allah tsine maka daga duniya har lahira. Ina gaya maka duk abin da ka sani Kristoci ne suka ba zan yi mamaki ba, saboda baki san menene tarihin musulunci ba, kuma baki san menene hakikanin tarihin musulunci ba. So bari in kawo miki wasu hujjoji, ko kuma in ce ba zan faɗa miki dalilan da nake da shi wa'anda direct nake so in nuna wa duniya ke makaryaciya ce, baki ma san inda kika dosa ba. Albishirinki, bari in gaya miki da ke da mai tunani irin naki, musulunci ya wuce tunanin mai irin tunaninki. Da farko magana da kike akan jirgin sama, kina nuna cewa kafirai ne suka yi jirgin sama, malam ya daina hawa jirgin sama. Dan ba iya malam kike magana ba, kina magana ne da gaba ɗaya musulmai su daina hawa jirgin sama. Na san in baki imani da Alkur'ani ba, baki imani da hadisan da zamu kawo miki ba, amma kin yi imani da Google. The first Muslim Cladi wanda ya fara introducing din aeroplane a duniya, sunan shi Sheikh Abbas Ibn Furnas. Shine mutumin da ya fara kirkiran jirgin sama a duniya, kuma ya hau kan tsauni ya tashi da jirgin, kuma jirgin ya tashi. Daga nan aka fara samun abin da ake kira jirgin sama a duniya, kuma musulmi ne. Ki je Google ki sacin kuma za ki gansa. In baki imani da Alkur'ani ba, to ki je Google, kin yi imani da Google kuma za ki samu amsan wannan tambayar taki. Kuma ki sa ido ki kalli malamin mu da yake magana. A duk lokacin da yake magana za ki gan shi da rawani a kai.
wanda ya fara kirkiran jirgin sama a duniya cikakken malami ne na addinin musulunci, shi ma rawani ne a kansa. Ki je ki bi tarihi kuma ki bibiya a Google za su nuna miki. So don haka mun fi karfi mu bari wani ya zo yana cin mutuncin malamanmu da suke saka rawani suna gaya mana waye Allah waye Annabi. Abu na biyu, kina maganar medicine. Menene medicine? Medicine ba chemistry bace, ba formula bace. Ki sake komawa Google wajen da na san kin yi imani da shi. Ki sake bincika wane ne ya kirkiri chemistry a duniya. Malami ne na addinin musulunci, sunan shi alchemist. Chemistry da kike kira ma sunan wani malami ne na addinin musulunci kike kira, kike takama da sunan kika dauke kika danganta shi da addinin kike tunanin ko ka kirkire shi. Ba ko ka kirkire chemistry ba, tunda shine medicine, chemistry shine medicine. To malamin addinin musulunci shine wanda ya kirkiri chemistry a duniya. A ina aka samu ilimin magani? Duk wani magani na duniya da zaka ga bature yana sha, a inda aka samo shi an samo ilimin shi ne cikin chemistry. Malamin addinin musulunci shine ya kirkiri chemistry. So duk wani kacce gadan mun bar muku wannan gefen, yawancin kiristoci an basu da wannan aikin suna yin magani ki ringa tunanin naku. A'a, duk wani magani da zaki ga kin sha, idan kika je cikin alkur'ani zaki samu daga nan aka samu tushen shi. Har malamin addinin musulunci ya fito kuma ya kirkiri chemistry, kuke kuma amfani da shi kuma kuke takama da shi. So ki daina maganar magani ba naku bane. Magani ba naku bane. Ki daina wannan magana. Rashin sanin addini ne da kuma rashin sanin menene hakikanin maganin da ke baki bincike akai ba. Sai sa kika fito kike danganta shi da kanku kada yake tunanin ku kuke kirkira, ba ku kuke kirkira magani. A ƙarshe ina tabbatar miki sunan malamin da ya kirkiri chemistry sunan shi alchemist, shine sunan da kuke amfani da shi a chemistry. Ki je ki sake sacin da kyau kuma ki riƙe a kwalwarki, saboda na fahimci kamar akwai zaucewa a lamarinki. Na uku, ki je ki yi bincike sunan wanda ya kirkiro aljabir, kuma malami ne na addinin musulunci kuma cikakken musulmi ne da duniya ta san shi. Sannan da kike maganar siyasa, malam ya fito ya ce a yi musulun. Maganar malam ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Malam ya ce a yi musulun kuma an zaɓa, kuma wanda malam ya ce a zaɓa an zaɓa kuma ya ce. Kin ga wannan wani abu ne da Allah yake nuna muku cewa malamin mu na da kusanci da Ubangiji. Idan ya roki Allah, Allah na iya karɓan addu'arsa. Na biyu, malam ya ce a je a yi abba gida a Kano. Ki je Kano a baki labari yau wane ne ya ci gwamnan Kano. Abba gida ne. Wannan yana ƙara tabbatar miki cewa malamin mu na da wani kusanci ne personal da shi da Ubangijin da ya halicce shi. Na duk abin da ya roki Allah, Allah yana iya amsa masa. Ku kuma fa wanda kuka zaɓa ya ci ne? Ina wanda kuka zaɓa ko a na biyu bai zo ba? To wannan ki gane cewa musulunci yana saman kafirci. Ba ina miki magana don in ci mutuncin addinin ki bane, duk da ke kin fito kin ci mutuncin addini na. Wannan abin da kike yi magana ce da kina so ki kawo kaman fada na kabilanci ko kuma fadan addini, ko kuma abin da yanzu ba mu bukata kenan. Duk da idan rigiman ne ma ba iyawa za ku yi ba iyawa ba. Mu da kuke ganin kuke iya tara ƴan uwan mu a nan Jos kuna kashe su, mu addinin mu na musulunci bai yadda ka tara mutumin da ba musulmi ba ka kashe shi ba tare da wani hujja ko dalili ba. Ko kirista ka tare, ko wanda bai da addini ne, addinin musulunci bai yadda ka tare shi ka kashe shi ba. Amma yadda addinin ku ba mu sani ba, ko addinin ku ne kuka samu ku tara mutum a mota ko a mashin ku kashe su ku kurga su rami ko cikin ruwa. Inda mu addinin mu akwai bangaren da ya ce mu tare, da yanzu ku ba kwana. Saboda ke da ganin kura kin san za ta ci mutum, kina ganin idan mu kin san ko rashin kunya ce mun fi ku. Kawai karfin addini ne da san musulunci da kuma koyarwa da kuma umarni irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'annan maganganun da kika fito kina yi ba maganganu bane. Kin kira sunan malamin mu kin zage shi, kin ci mutuncin shi. Ba za mu ci mutuncin malaman ku na addini ba, saboda muna girmama su. Ko babu komai littafin Annabi Isa suka dauko, kuma mu a addinin mu duk wanda ya zagi Annabi Isa ma hukuncin kisa ne, saboda annabin Allah ne. Muna son sa kuma muna kaunar sa. Bari in ƙara gaya miki ma a maganar siyasa da kike, saboda duk maganar siyasa ta janyo kike wannan maganar. Musulmi su suke da asalin tarihin siyasa. Ki je ki tambaya a gaya miki menene ake nufi da kalmar siyasa. Kalma ce ta larabci wanda aka samo ta a cikin musulunci. Kalmar siyasa an samo ta ne daga sasa ya susu siyasatan. Sasa ya susu siyasatan shine ake nufi da siyasa. Kalmar siyasar ma da kuke kira da Hausa kalma ce ta addinin mu, kalma ce ta musulunci. In baki san me ake nufi da siyasa ba, ku ba 'yan siyasa bane, musamman ire-irenki. Kin zo kina sako mana maganan wani addini da kabilanci. Nan kabilancin kuka fito kuka ce ayi Kirista gaba ɗaya ku zaɓi Peter Obi, ina yaje? Kuma bari in baku wani shawara ma tukunna, na samu dama ne dole sai na gaya muku. Mun ninka ku yawa, ko kuna iya auren mata ɗaya saboda addinin ku ne ban sani ba ko a ina kuka samu, ku ce daga mata ɗaya ba za ku ƙara ba.
mu addinin mu mata hudu aka ce ka aura in za ka yi adalci. Kina iya samun mutum ɗaya ya auri mata hudu yana da yara sun fi kwaya 30. Kin ga kun aka irga mutum 30 a cikin ku sai an je gida 20 ba a ebo mutum 30 ba za ku iya ja da mu.